langitito watu kaja langa jachama shetu na kaja kapele tu imani kaja apale gina ano progre gina ano nyi ukuchewu banka lempanga tedini niga da gina nga alama badanda wama na nshikeshi ima dogi kiche yona magina dodo mkuluni ama ba orangitile gina ganga haa gitile bakaena aje srape udenga salam kwa amma saluden ama muna nilaga mprive bunga ganga idele sochi kamala etamna ama idele sochi wa ado babara dong gada kana yena tum aratani ya teretel ku aratani alimbono alenji wa ay angma gada kamana baba nga la yu ibu allahu jahara bisui illa man zulim ganchi gada gada gina ganga gada kana yena shere arai bali chuta arai ba papa ama are bale zolinci ba unina dole wa bale muwa amma kana ya ki le ma go na kan kuma wa ni wana ko a male ne ba ban kada kana ya ganna ki le wa ti yana ki miya wa ti ne luluguni na o amma kana ya miya wa ale ba barana ala bare ban ga daga manana don nabi wa malla yastahi are kana kaudi gi cifala nama ane le bu ko wa Allah ga daga mana a cikin gi cifala miya gi da imani ne na tolan giwa ke she palana karta pata ama ita shi na li soci to ga mai dake fa pata bu giga rangi shi wa ke shi fa la palana kare na tu badan ita shi salatu buhur ba be na gile to cece hal ga ta pala alawa ake ake ka ake na ma ka dona salaku wur ni kan jan salana ama dai ta salaki to uta dala akika do organize ga dan da poni ka buje bule bu shefal alhamdulillah ya makishe kuma gaja da aliu gishina ishina yetu cece na cema langa da ga pelitu imani ini cin kawu adini an gawa ga lai do dama urong udanye ufale na ga lai na na nyinga ga jamiya ga cin da shin ko dama ishin ko wuro ganci sun are adini ni ganci sun ada da ke mai shi ne ki da ka duniya ku sauni da ga lai da ma an gawa woron wu ga lai na na nyinga wa ga cin ga jafale mu wuro aka duniya ne aka lafiya aka lafiya ku sau aka progre to ganci miyau adini miyau isin nake langa daga pele tu imani atabada na ga daga pala akwa to wannan cebu jabudan ata imani akwa kankara awuwa ge koyo ta dini awuda gina ga noron ne cewama falillahi alhamdu lan she papa ma kuma ga daga yar yar woron ku shile ne ta man shile nyumiya li amwala kuma to ko a ci sheke masu sarka bule na kabuye amma alhamdulillah ga da kan gadin papa kuma ga daga yar yar na shin ko kuma jama'a anuni ma kuma jama'a anuni mba dai bana do to goto na tabayan bade ka bana sarana do to goto na ma amma ki labari badan bashi ki tabala na tabana mba dai bana do to goto nan bade ka bana sarana do to goto na amma ki labari badan bashi tabala amma aduna ko kokarin dai ile shetu ma ile shetu din kan jan kuluma ile ucin karkashin kulunmu ne ile tama ambal faja bace ba akla bucin karka buku abutu adu da amir ara ada atenye tongotin boy kandima na ambal faja badan bakta ala badan natia badan nafal badan ga daga su basarata atia aci aci tinga bukoi ile shetu ma ata representant adu ala kokari pata ile shetu ma bamuni bala to uronan me ga daga shi mu iko danci na ga ga danci nan me duniya mala don in kale gina yayi ma gina ye anya support ma gina kanana to ma badole amien dole lambai do kuma miya ma isin amiya ma do akumanya alawa amuci ne karnanyan na bukoi ile shin kuluma kada ka salani li khairi dan ci annab muhammad sallallahu alaihi wasallam ala wa aratalen sono sheki fakafiuhu idha ahsana are udan talen sono sheki fakafiuhu bima na akimi au len sono sheni
awdan ta leli khairi shi ka kima leli khairi sheni bu kwa sheki ma kita tani ya sheni shei wida nana fa yin lam tajidu unga nga don isawa ke kifana nama e kashiki libo nkono nama nana wa fa in lam tajidu itatidu wa bu ko choni ya tule leshe nu chi de okarma kauda kai yukuna nana fa dullah la wa ni nga da sheni nyinga kaja ashini to achinga wa gaja kunyungu na nyinga ma ba cha bun ale oje ale bule tutu mana don aje annabi ce ta kan kuma ganwa a jodan daga daga shede ma ngure ka uta kuzo ko dancin guna duku fanga wa da na daga le ga don kono je amuga daga mun bule tutu ma idadi a joni ida dia joni inde ka daga shidi ma da jo atamun kan litama da jo innun mayabi ko awuga amma ko jo mu da gudancin adana daga le ga don kono je kalma amma ba tala ba bagale ga da ba laka mana malam ba mun tarana to lalala ti yawani ninga sheni to utalle wa to bai da mun ninga sheni na da kuwa da wa jazakallahu khairan aw ala jazakumullahu khairan wa utashil regan to gabon utashil regan gabon mala uli osaloda uli bu koy isim to lan nan men du ga jakan gade woron ushile bombono doro managa atamuje kuyu kitafe ishile ne tuma doro rozuma managa ida na liga jakan tamandim ndi gishi lige ni lewanto na ni mi ire ni lan na ci ci cham ni na nyenyu na lenji ma duro managa boko ina cinga to lan nan men profiter no ron kushili alewa man yinga gaje sheni ala aka taka silani li khairi arai adu age tane ncamma badan bi jada gishi ce na do ba ga daga farawa ma to indi tamaga jamela shin koko kaligan don bi jangoro ni gina tor apala woro nga to gida angoro nan ta jadi mo rabi sani na gida ga don muharram safar rabil aw rabi sani na ta gida ga woro le tamadi shila ku makali angoro nan ta jana ta gida ga hijriya annabi a hijira adu makat khawa madina ma nan kan na ta gina tor na ma amma ka bana salatu ni ni na ma lan atafanga kina goro na dan kan na to lan indi tama atoti jandi miya gishi ce na do ba ga daga panama to inde tama ka amfani badan fi ngarin ata baja lan adona barai baladu inima atin yonda barai inkale ai gila wagadan ga tudawa mana bani me bale ba kokari shetu ti yagi she ko ai na gila wata representa da falu na Alhaji Husaini na ba she nan kan na tiyani do cha afalin kan ni do kwa bunya ne inde tama yin ne bata atam kama gudan tama tana yi dudan an yi da wa mun yinka ko a musoro ko a mawai ko a mangana ko mani an yi da na amma inde tama ali khairi de nte ma fanga nyon wa atet nkulula acinga boko abutu do ta amir Haj Marwan pe atabafa jamba de bada ankam tena ngon natul majiri manama atibunguni labari miya uta talanda ata representa ashidu olama itenya lama labari ta atimeti mkulula lang amia nesezi okazion dena oronku du shile kaja manyinga sheni mwaga jaga sheni lada bare ba shibi tani managa bare ba chuda ta nabe kashi achuda ta acheti sa bare ba duone budilanka ataga lanchema bare ya bata nabe falani achema bare ya bata selagadu achema nti nyinga gaja oronku shile ujongu de gaja kede adoronku shile nima ule li khairi ma noronku shile kadara jada gaja gele oronku shile u shile sakama na ada wankalendenda oronku ju shile ni adam palata taanye na nyinga de wa shaka mana itashidwa li khairi na ya adwa kafadana to nti nyinga gaja ala ga janni kan jankala ayoka lan titu wani kan jankalan da ni nyinga na giyar yar ala ga ta giyar yar akanya ka ta shenyu
anyimbo mu ni ara wuda ni ya ni ashe kasar she na ma kajaga kabo kata ara ashe ma kajaga kabo kata ara ata na gadulun kama kajaga kabo kata ara ata salaga duchema ara ata fal palanta machema ara to wuda ni ya kasar che na ma ara wuda ni ya ni ashe kasar she na ma kajaga kaba ngana bukata she ni bushile busonsono adin na ga yar yar before ni ma bobo mbono bobo jalebo kajaga kaba ngana bukata she ni na di sutin kuma siri ma daga suni minyan kuma siri duniya na sunin kuma siri lahira ntitawa